a gaskiya malamin makarantar mu shi ya fara cina irin shi ya fara buɗa ni. Bari ba ku labarin a takaice yadda malamin makarantar mu ya fara saduwa da ni ba tare da kowa ya sani ba, and the end of the day in gaya muku yadda abun kuma ya kasance. Da farko kullum aka tashi ni ce class monitor dinmu lokacin ina SS3. Ni ce class monitor dinmu, ni ce ke tattaro abubuwa na rika kaiwa staff room ɗinsu. To a staff room ɗinsu gaskiya shi yana da special office saboda yana da mukamai biyu ne a cikin makaranta din, saboda haka aka ba shi special office din shi. To na kan kai mishi wani lokaci, kun san duk da gurin is crowded amma wani lokaci yakan dan tsumaye mutane haka. Ni kullum da kullum yana min wasu sign amma gaskiya ban taba gane cewa yana son ya ce ni bane ba. Kullum a tunani na irin like kawai ko haka yake ko kuma yanayin sa ne ban sani ba. To at the end of the day dai idan nace zan baku labarin da ya tsawo, za mu ja bayanin nan da yi sauri kuma data ku za ta iya shanyewa ban kama ba. A takaice dai ya dan fara shashafa ni, ya shashafa mun nono, ya dan tattaba ni, ya bani kuɗi. Haka dai wani lokaci ya dan sayi ice cream ya kai office ɗinsa, idan ya shigo ya kira ni ya ce yanzu ya aike ni ya bani kyautar ice cream, ko kuma aka tashi break ya ce in zo office in same shi in bashi ya bani. Wani lokaci kuma sai aka kai kawai daga karshe idan aka tashi makaranta zai ce in tsaya in jira kan na tafi, in tsaya na jira kan na tafi. To ta kai ga zan iya zuwa da personal, wato kaya guda biyu zan iya zuwa da personal in saka a cikin jakana ba tare da iyayena ko kuma a gida an san cewa ina zuwa da personal ba. Zan iya zuwa da personal in saka a cikin jakata. Idan aka tashi break ko kuma aka kusa tashi makaranta sai ya ce mu haɗu a bayan makaranta, ya ɗauke ni ya kai ni wani ɗakin abokinsa ya je ya fara shashafa ni kawai yake a lokacin. Gaskiya ban taɓa tunanin cewa zai shige ni ko kuma yi wasa da ni har ya yi over ba. Da farko ya fara ni da ya yi min wasa, ya sha nonuwa na, ya kokkoya min yadda zan sha gabansa ni ma in gamsar da shi mu rabu. To kawai irin like sai na to tun da dai ba wai saduwa da ni yake yi ba, sai na ci gaba da bashi haɗin kai. Ya yi min wannan wasa ɗin, ya ɗauki kuɗi ya bani kuma ya ce duk wasu bukatuna zai rika biya min su. To kun ga daga haka ya fara. To lokaci kawai wata rana kuma ban ma kwatanta muka yanayi da wasan yake ba. Wasan yana kasancewa ne idan muka je ɗakin kawai zan yi kisan ɗin shi, in sha bakin shi son raina, sannan in sha nonuwansa son raina, in sha bularsa son raina, shi ma zai sha min farji na son ransa, ya sha ya gamsar da ni sosai da sosai in fitar da ruwan nan da na daɗi, ya lashe su ya ɗauki wani lokaci kuma ya ɗauki zalmaludinsa ya goggoga a bakin don raina haka har ya satisfy ɗin kanshi. Amma ba zai taɓa bari ya kusance ni ba, ya ce ba zai kusance ni ba saboda aure na yake so yayi. And the end of the day da muka ci gaba da yin wannan abu, kun san me ya faru? Sai fara kai zalmalodinsa kaɗan bakin farji na a hankali duk da jikina yana bani bukatan wasan da muke yi fa ya fara yi min kaɗan saboda Allah ya yi ni da sha'awa irin sosai din nan. Sai ya fara kai min zalmalodinsa har bakin farji na, ya fara kukkuka min yana shigar da shi a hankali. Ran da ya fara shigar da kan zalmalodinsa na ji zafi sosai da sosai, amma da ya ga zan ji zafi sai ya tsaya iya gurin yayi wasa da ni son ransa, ya tsaya har ya gamsar da kansa ya bani. Ranar na ji zafi sosai, ya min gashi a wannan gida, ya gaggasa ni haka na ji sauki, ya bani kuɗi ba zan taɓa manta ba. Ranar ya bani 20k, ya fara har ya buɗe min account fa na money point, ya fara saka min kuɗi a ciki. Babu wanda ya san ina amfani da account ɗin nan a gida, amma da yake a gida ana dan wadata da abubuwa, shi sa ko na sai wani abu da kuɗi na babu wanda zai gane. Da ƙarshe ya zo ya ci gaba da min wasan da yake ya ga ina jin zafi, sai ci gaba da min wasan da na fi so kuma a cikin da yake min sai in yana min wasa da zalmalulunsa a cikin farji na, amma baya shiga ta, ya rika goga min saman belin dori na kenan ake cewa wannan dan menene ake cewa dan tsaka ake cewa, ya min wasa da shi yana saka zalmalulunsa mo especially idan ruwa ya fito, ruwan daɗi na ya fito nashi ma ya zo, ya kokkoka min a gurin. To ji nake kamar zan shiɗe, kamar zan zare, kamar zan haukaci. To wannan abin, to yanzu wannan opportunity din yake sai ya saka hannunsa akan wannan gurin, akan dan tsaka na kenan, sai ya dauki zalmalulunsa ya saka a cikin gabana, yana wasa yana shiga yana fita a hankali, yana min
wasa to har sai na ji na zauce. To ashe ban sani ba a haka yake ta amfani da wannan salon yana shiga ta a hankali yana buɗa ni ba tare da na sani ba. Kar ku ce fa kullum muke zuwa a wani lokaci duk bayan kwana biyu, wani lokaci kuma za mu kwana biyu muna zuwa, sai wani satin haka dai a haka dai ya ci gaba. Ashe ya gama buɗa ni ban sani ba. Wata rana mutum a makaranta sai ya bani bayan break, ai na faɗa maka yana iya bani abubuwa haka na break ko kuma abin da zan yi amfani da shi na tara. Sai ya haɗa min ɗan shopping, ɗan short cake haka ya bani da drinks. A sai a cikin wannan ya sa min abin nan na ta motsa sha'awa, da ya saka min ƙwayar motsa sha'awa a cikin ni ban sani ba na sha. Na bayan na shanye tun a ofis ɗinsa, so na shiga school na koma bayan an fara mana karatu, so sai na ji ban gane wa kaina ba ina ta sha'awansa. sai na nemi excuse sai na fito. Da na fito sai na ce mishi yau ba za mu je bane, sai ce ina, na ce mishi can. Da ya ce mishi can sai ya ce min me ne faru, na ce mishi ina ta ji kamar ina son a yi min. Sai ya ce to after mu haɗu. Sai aka tashi after sai muka haɗu. Ranar ma ba zan manta ba, ban zo da personal ɗina ba, amma dai ina da hijab a cikin, saboda yanayin lokacin sallah ina da hijab a cikin jakata. Kawai sai na zura hijab ɗina ya rufe min wandon uniform ɗina. Muka je can kawai irin laikun san na fita hayyaci. Ranar an ci ni irin sosai ɗin nan. Na ji menene saduwa, menene jin daɗi, amma fa bari in gaya muku na ji daɗin boran shi sosai. Na ji daɗin saduwa, na ji a duniyan nan babu abin da ya kai daɗi kamar ka ji ana cinka, ka ji bora cikinsa, cikin dorinka ana caccaka maka ita, ana shan nonuwanka, ana shan bakinka. Malamin mu ya iya saduwa da ni, a ƙarshe ya aure ni. Ban yi fesin ɗin komai ba, amma kuma a ƙarshe na fahimci cewa ba abin da muka aikata ba abu ne mai kyau. Don haka ina shawartan ku kar ku yi wani opportunity ku ce za ku bayar da kanku a banza, a ci ku a banza, ku hazo ba aure ku ba, ko kuma ku zo ku kwasar kanku zunubi. Da haka nima da nake baku labarin nan na ce ba abu bane mai kyau a kiyaye, okay?